Sunana Sabo Umar Kafancan kuma garkuwan jama'a a yanzu haka. To kasuwanci a garin jama'a kamar yadda na gaya maka wadda ya fice cikin ikon Allah duk duniya aka san da shi ne ba kaman citta. Ita wannan citta cikin ikon Allah akwai ƙasashe da dama da suke da ita. To amma kuma da Allah ya albarkaci wannan tamu ta nan ƙasan sai ya zamana ita ɗanɗanonta daban ne. An shuka ta a wurare da dama sai ya zama ba a samun aroma irin na nan kuma da nauyi nata duk daban yake. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka yi fice da shi. Sannan da shauran kayayyakin gona daban bayan citta. Allah ya ɗaukake mu kan noma, harkar noma iri-iri ana yi a nan kuma ya zamana waje ne da idan mutum ya zo ko doya namu na nan in ka lura za a ganta daban take. Ba ta fitowa da irin ta fito tana ɗaci ko kuma ta zama ko za a ganta ko da kankana ka gani to ba abin da ba za ta maka ba. To duk ba abin da ba ma yi a nan cikin ikon Allah. To ƙasan jama'a akwai mutane wadda in aka ce za a ƙirga maka gaskiya suna da yawan gaske. Allah ya ɗaukake mu nan a wannan ƙasa mun taɓa samun wanda ya sakataren gwamnatin tarayya ma Allah ya ji kanshi Ali Muhammad Allah ya masa rasuwa. Akwai mutane shahararru iri-iri wanda suka rike makamai daban-daban. To kaga abu ne wanda zai wuya a lissafa maka su da dama sun rike makamai abin da ya kama na jiha da ƙasa baki ɗaya. Allah ya albarkace mu da su a nan kuma sun taimaka wa ginuwan wannan ƙasa namu. Saboda haka muna musu godiya, muna fatan duk wani basarake da wadda ma ba basarake ba wadda masu taimakawa wannan zaman lafiyan wannan masarauta muna fatan Allah ya taimake su. To alhamdulillah a nan dai yanzu masarautar mu ta jama'a kaga akwai makaranta na horar da masu aikin asibiti da masu aikin anguwan zoma. Nurses kenan da midwifery a nan akwai shi a nan cikin wannan gari namu na Kafancan. Sannan akwai tsangaya na jami'a ta jihar Kaduna wato KASU a nan garin Kafancan yake. Sannan akwai makaranta na horar da malamai shi ma duk a nan take. Bayan maganan secondary school da su makarantun primary school da Allah ya albarkace mu da su a nan. Sannan railway da muke da ita a nan tana ɗaya daga cikin railway wadda take shahararriya ce wadda magama ce shine ake cewa Kafancan junction. Magama ce wadda akwai loko a lokacin da jiragen suke aiki za ka ga wato waje ne wadda ya shahara kwarai wajen tafiyar da fannoni na gyare-gyare na jiragen ƙasa duk a nan Kafancan take. To muna da makarantu na allo sannan muna da makarantu na islamiyya da dama a nan garin Kafancan wanda an samu yara da dama wadda suka shahara wajen karatun Kur'ani da tilawansa da dama. Akwai makarantun suna da yawa a cikin garin nan su ma haka. Akwai ɗaya a nan layin Ibadan kusa da ni, akwai su da dama. Akwai a wajen Jagin Street wadda shi wannan wakafi ne na Aliyu Muhammad ita ma islamiyya ne. Allah ya gafarta masa gidan sama ne ya bari musamman a islamiyya ce. Akwai su da dama a nan. To kira na farko dai shine duk yaron da ya taso ya saurari abin da iyayensa suke ce masa. Ya ƙoƙari ya bi dokokin da iyayensa suka kafa masa. Saboda duk uba yana ƙoƙarin shi tunda an tarbiyance shi ya zama na kirki to yana fatan ɗansa shi ma ya zama mutumin kirki. Su sani cewa maganan shaye-shaye da ayyuka na ɓatanci su sara suka ba abin da ya kamata su shiga ba ne. Su yi ƙoƙari su tsare kansu daga wannan. Sannan kowane yaro ya sani duk abin da ubansa ya so ya yi na zaman lafiya da ya zama mutumin kirki to in ya ƙifa shi ma ba zai sami yadda yake so ba. Saboda haka dolensa ne ya ƙoƙari ya bi ubansa tunda na tabbatar da kowane uba yana ƙoƙari ya ga ɗansa ya zama na kirki ne. To muna musu fatan alheri, muna fatan Allah ya shirye su. To tarihin dai kamar shi ne in ka duba garin za ka ga garin tana da tsari kwarai da gaske. Ko daga ina ka tsaya sai ka ga ƙarshen layi. Bayan ɓangaren jama'a sai nan gefen kuma cikin gari da ake cewa cikin gari. Wato ana cewa cikin gari kamar a ce maka layin 'Yancin ta, layin Ibadan, layin Kano Street, Soba Street, akwai Sokoto Street, akwai Borno Street, akwai Bauchi Street.
to kaga duk wurare ne waɗanda suke kuma can ɓangaren ana cewa jama'a, to amma duk tare ake. Duk tare ake kuma duk wani abu za a ga auratayya da komai ya haɗa ko ina da ina. To wannan kamar da na gaya maka nan an dawo nan a hijira 1936, in ka duba kaga shekarun na da yawa, saboda haka mu mun tashi mun ga waɗannan sunaye tun da aka sa su kuma a haka ake. Kwarai da gaske kaga misali garin Kafancen gari ne da ya shahara wajen karɓan baƙi, saboda akwai sana'o'i da yawa da 'yanci rani ma daga garuruwa suke zuwa su yi. Wasu za su zo suna aikin lambu, wasu za su zo suna aikin citta kamar yadda na gaya maka gashi nan ko ina. Sannan makwabtanmu ma da suke waje waɗanda muke tare da su waɗanda ƙabilu ne ba Hausawa ba, in ka lura kashi 90 ma daga ciki su suke aikin cittan. To yana ɗaya daga cikin abin da ya daɗa kawo zaman lafiya, saboda kullum kowa ya zo zai samu wani abu da zai sa aljihunsa ya hidiman gabansa, to kaga su ma ba za su so a tada rigima ba. Saboda haka gari ne mai tarban baƙi da dama, mutane sukan zo daga ko'ina, kuma mutanen Kafancen mutane da ba sa kyaman baƙi ko ɗaya. Wayansu sun zo waɗanda baƙi ne, sun haihu, sun yi 'ya'ya da jikoki har sun zama ma 'yan gari su ma. Saboda haka akwai zaman lafiya kwarai da gaske, kuma akwai harkoki na ci gaba. In dai mutum ya zo da niyyar neman nasa na kansa, to insha Allah waje ne da yake da ban sha'awa, da wuya mutum ya zo ka ga yayi ƙoƙarin ya ce bai ji daɗin garin ba zai tashi. To akwai su da dama, ɗaya daga ciki wanda ya fi kowanne shine akwai Jama'a Foundation, wadda ita an daɗe da ƙirƙiro ta, kuma akwai shugabanninta zakakuran shugabanni masu son ci gaba, wadda suka ba da lokacinsu kwarai da gaske saboda wannan aiki, tunda aiki ne na Allah ana yi don ci gaban ƙasa. Zan ka lura akwai wani asibiti ma da ake ginawa yanzu haka, an yi nisa a ginin ta. Wannan Jama'a Foundation ita ta ƙirƙiro maganan gina ta. Sannan akwai abubuwa da dama kamar wannan hidimomin na misali su bikin sallah, to mafi yawa duk daga su ne ake zama a tantance yadda za a yi tsarin hidiman. To alhamdulillah, shi zaman lafiya dai ba abin da ya kai shi, saboda ƙasa ba ta ci gaba in ba zaman lafiya. Duk wani wanda aka ga ya zo yana ƙoƙarin tada fitina, to ina shawartar mutane kada mutum ya tunanin ɗaukan doka a hannunsa. A yi ƙoƙari tunda akwai hukuma kusa, to a sanarwa hukuma cewa to ga fa abin da aka hanga, kada a bari sai abu ya lalace. Idan an hango wani abu wadda aka ga wani shi yana neman ya kawo shedanci ko daga wani bangare, to a yi ƙoƙari a haɗa shi da hukuma don a ɗauki mataki kafin abu ya kai ga yadda zai zama ya lalace ana neman ya za a yi. Wannan shine duk jawo hankalin da nake wa mutane. Wannan kuma ya shafi kowa ne. In dai mutum ya zo aka ga yana wasu maganganu na neman tashin hankali, to maza kar a ɓata lokaci a gaya wa hukuma, to sunan take za su ɗauki mataki akan wannan abu. To abin da dai wurin ga jama'a yake nema yanzu, akwai maganan tituna da muka samu labari cewa gwamnati tana da niyyar yin tituna a cikin gari a kiloli da dama. To wannan abu aka yi zai taimaka wa gari kwarai da gaske. Sannan kuma ta goyawa waɗanda suke sha'awan gina masana'antu wadda za a yi ƙoƙarin ɗaukan matasa aiki. To wadda tun da yanzu mafi yawa gwamnati sun daina ƙirƙiro nasu, to wadda ya taso yana nema a bashi goyon baya, misali kamar wajen taimaka masa da maganan fili da rage masa haraji. In kuma hanya ne kamar na neman bashi a banki, to gwamnati ta tsaya masa a samu, don a samu masana'o'i wayanda matasa za su samu su yi ayyuka a ciki. To wannan muna roƙon gwamnati ta duba wannan gefe a taimaka mana da wannan abu. To alhamdulillah, shi gwamna kamar yadda na faɗi gaskiya, duk wani mutumi da yake wannan ɓangare, idan bai yabe shi ba zai kushe mishi ba. Amma ba ma fatan ya tsaya haka nan, muna neman ya ƙara dubawa abubuwan da ya cancanta a mana, to ya mana. Shi kuma sarki Allah ya ƙara masa nasara, ya tsaya tsayin daka, ya damu da mutanensa, duk abin da ya shafi mutanensa ya shafe shi, baya sake da shi. Shi kuma muna fatan Allah ya ƙara mishi lafiya, muna fatan Allah ya ƙara masa ɗaukaka. To saƙona na ƙarshe dai zaman lafiya. Kullum saƙona kenan, duk abin da zaman lafiya bai ba da shi ba, to rashin zaman lafiya ba zai ba da shi ba. Saboda haka mutane su yi haƙuri da juna, su yi haƙuri da juna.
idan mutum ya saba maka, idan kai haƙuri ƙarshe za ga ya zo yana jin kunya. Shi da kanshi idan ka kyautata mishi bayan ya saba maka to zai zama sirikinka, sai ga shi da kanshi ya zo yana jin kunya, kun zauna lafiya. Wannan shine sakona ga mutane gaba daya. To Africa TV gaskiyar magana wato tana ɗaya daga cikin gidan talabijin da nake mutuntawa, saboda a koyaushe a gidana nakan tabbatar da shi ake kallo, saboda suna da programs da dama wadda yake taimaka ma jama'a. Akwai program na addinai da dama, akwai program kamar na lafiya da suke yi, suna sanarwa mutane abubuwa na maganar lafiya, sannan akwai abubuwa kuma na haɓaka tattalin arziki.